kani. Jamal, sanu marga aruntu ni sanura. Sanu albab dangu matakan cida. Lala jamadu borlalu. Agar lala binag fare. Jamal, sanu ni mahagwefa. Ni maskweni kani bon dan sanura. Mawala. Dilko ba espresenya albab zamu nongo kanga tum boso sanu. Kocha su isik tabam fatkoni. Diya mumbone si di kocha imara. Wallahi amma da ni dirko ba da insha Allah irin hina da ni dirko ga fun jini amin dirko ba insha Allah da dirko ba ni gai amin ko sai sta Allah kan ta ne ko roste to ba da gai ma ga gai bu yan dai no